To duba da cewa zaɓe na karatowa lokaci ne da ƴan Najeriya za su saki samun dama na sauyawa ko kuma ciccida shugabannin da suke so a 2023 an jiyo tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yana bayyana cewa to akwai takatsantsan a kuma yi hankali da zaben 2023 domin kada ya zamo hanyar wargajewar Najeriya duba da barazanar da ake gani daban-daban to kasan duk duniya da maka kama hukaci wallahi ba wanda ya ma Najeriya butulci irin Obasanjo me yasa ba da haka dan talaka ne warwas aka dauko shi aka yi mai gata aka saka shi soja da kudin talakawa ya shiga makarantar soja har ya gama da kudin talakawa aka ciyar da shi ya koyi aikin soja da kudin talakawa aka sa mai uniform na soja da wannan aikin sojan ya zama abin da ya zama har ya kai ga zama shugaban kasa ya sake dawowa aka yi mashi gatan da ba ta kowa ba bayan gashi bursuna an caje shi an daure shi da cin amanar kasa da yin juyin mulki aka fito da shi soso da sabule aka wanke shi su baban gida su alugu so da sanyin bar suka bashi dukiya bashin da ake bin shi aka warware aka tilasta ma ƴan arewa aka saida musu wai dattijo Obasanjo yazo ya zama shugaban kasa hawan farko da shi da saida ma arewa ragaraga sojojin mu ƴan sandan mu bankunonin mu masana'antun mu saida mana ragaraga shi fa yanzu Obasanjo inda san samu Obasanjo ne wala a farka an shafe arewa gabaɗa saboda me saboda abata ai duk munan wurin mun taka sawun barawo ne ya nemi tazarce bai samu ba dan baka samun tazarce a arewa sai da ya daukurin ƴan arewa sun fi kowa yawa a majalisa ƴan arewa suka ce ba su yadda ba wasu ƴan kudu suka ce ba su yadda ba duk kudin da ya kashe tazarce ta gagara wannan rishin samun tazarce shi ne Obasanjo ke ma Najeriya a baya da kulli ko ana ce kulli bai ta da kulli yake mana saboda bai samu tazarce ba sannan in ka lura shi kowa bai iya ba sai shi ba wanda ya san daidai sai shi ba wanda ya fahimci Najeriya sai shi ba mai wayau sai shi to abin dadin ma daga cikin gidansa bai da shaida arziki akwai matar shi ta farko sunanta Olurimi ita ce matar shi ta farko ita ce uwar Iyabo ta rubuta littafi sunan shi ɗaci da zaki peji 142 a ciki take cewa mai gidanta Obasanjo azzalimi ne mai cin zarafin mata ne mai cin mutuncin mata ne yana bin mata fiye da bunsuru sannan gashi bai san darajar mata bai san darajar ƴaƴa ba matarsa kenan ƴarsa kuma Iyabo ta biyo da takarda kowa ya gani 2013 ta rubuta takarda ta ce babana ba kai ke da Najeriya ba ta ce babana is kurwal babana bai san mutunci jikoki ba bai san mutunci ƴaƴa ba babana sai ya kaskan da takarda kai ya wulakanta ka gaban mutane sannan ka samu abin da kake so babana ya fi son masu lasƙahuwan mutane komin girmansu komin iliminsu komin mutuncinsu sai ya kaskatar da mutane babana makaryaci ne babana ya iya hada hasada in wannan ya bai bukutuna ba akwai Alison Aida ya yi sakataren gwamnati ya yi permanent secretary da shugabannin kasa bakwai ya rubuta littafi game da Obasanjo yana cewa ba a taɓa yin halitta a zalima irin Obasanjo ba kuma ya aiki da Obasanjo karkashin Obasanjo ya ce Obasanjo a zalimi ne mai ɗaukar ƙaranan maganganu ne mai yaɗa jita-jita ne bai san wanda ke da ƙwaƙwalwa wanda ya san abin da yake yi sannan yana shige mai da kowa ƙarƙashinsa da wanda ya fi shi da wanda bai fi shi ba wanda ke da irin wannan shaidar ba mamaki in ya fito ya ce wai ƙasar nan za ta iya rogajewa daɗin abin dai in ta rogaje ba za ta ba a Bekuta ba in ta rogaje ba za ta bi Osun ba ba za ta bi Ondo ba ba za ta bi Lagos ba wallahi daga shekara huɗu da ya ce zuwa yanzu kulle-kullen da Obasanjo ke yi ya zauna da wannan ƙungiya ya dasa guba ta ƙiyayya ya zauna da wancan ƙungiya ya dasa da sisa ta ƙiyayya ya zauna da wancan ƙungiya ya dasa dalma ta ƙiyayya
kullun aikin Obasanjo kenan dasa guba ta kiyayya tsakanin mutane da mutane mu kuma mutanen arewa mun san kai tsaye wane ne mafi kiyayya ku a duniya an sa shine Obasanjo bai kaunar arewa da yaje da ku a razarra in san sane a farka arewa ta rogaje dadin abun Obasanjo bai da gobe bai da jibi bai da gata bai da wuta bai da aljanna bai da arziki bai da talauci mun ga ta karawa a shekarun da wannan tsohon a ce muka da an muka kalangusi sai rawa ai ka san wallahi karshe bai kiyo ba kuma insha Allah kudurin sa na cewa wai Najeriya ta baje ta lalace wallahi billahi sai dai ya mutu Najeriya ba za ta fashe ba kuma in ma ta fashe wallahi ummata gaida asha.